sakamakon jarabawanka sun kasance suna da rauni akai-akai. Ko mai dalili? Tsoro. Ni ɗalibi ne mai ƙwazo tun ina ƙarami. Iyaye sun sha alwashin zan kawo ƙarshen talaucinsu. Hakan ya ban tsoro. Da na zo nan sai na ga wani mahaukacin tsere. Kai ba komai bane in baka zo na ɗaya ba. Tsoro na sai ya ƙaru. Tsoro maƙiyin maki ne ya labai. Daga nan sai na fara sa zobunan neman sa'a. Na fara addu'o'in neman nasara. Kullum ina cikin roƙo. Karyayyen ƙasusuwa 16 sun bani watanni 2 domin na yi tunani. Daga ƙarshe na gane gaskiya. Yau ban roƙi Ubangiji ba akan wannan aiki da nake nema, kawai na gode masa ne a bisa rayuwar da ya bani, shikenan. Sannan kuma ko da baku ɗauke ni ba kun sallame ni, to ba zan kasance mai yin nadama ba. Zan je in nemi dan wani abin da zan yi da rayuwata komai kankantarsa. Wato, a wannan ɗabi'a ta ka ta faɗan gaskiya a kai tsaye zai iya jawo mana tsaiko a kamfaninmu. Mun fa buƙatar wanda ya iya siyasa ta magana, ta yadda zai iya faɗa maganganu masu daɗi wa kwastomominmu. Kai kuma gada gaɗinka ta ɗan yi mana yawa. Amma idan za ka tabbatar mana da cewa ita wannan ɗabi'a taka za ka iya ɗan saisaita ta, to za mu iya gwada baka dama. Ka gane ai. Wani darasin sai da kafafuwa na biyu suka kare sannan na fahimce shi. Wannan ɗabi'a bata zo min da sauki ba. Ba zan iya canza ta bayan labai. Ku rike aikin ku rike ɗabi'a ta ya isa. Amma yan labai dan Allah ku yi haƙuri, ba wai na faɗa hakan da wata manufa bane. Dakata. A cikin shekaru 25 na yi wa ɗalibai bila adadin jarabawar neman aiki. Kowanne yana faɗa mana duk abin da muke so mu ji ne don ya samu aiki. Amma kai yaro daga ina kake? Ban gane bayan labai. Shin kana so mu gaya maka nawa za mu biya ka? Na gode labai.